Barkanku da zuwa tashan Arewa TikTokers, tasha da take kawo muku labarai akan wainan da ake tuyawa a cikin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood da kuma abubuwan da 'yan Arewa suke yi a shafin TikTok. A jiya Asabar ne wasu jama'a su ta yaɗa labaran cewa tsohuwar jaruma a cikin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood, jaruma Fati ko kuma Fati Bararoji, tana cikin rashin lafiya. Hakan ko ya faru ne bayan da wani hoton jaruman ya bulla inda aga jaruman ta rame sosai kamar haka. Labarin rashin lafiyar da ake yadawa ne akan jaruma Fati Bararoji yasa mujallar fim ta kira jaruman ta yi fira da ita. Jaruma Fati Bararoji ta fara da cewa gaskiya ta yi mamaki da ta ji mutane suna ta surutu akan waɗannan hotunan, har ma jama'a suke cewa ba ta da lafiya. Jarumar ta bayyana cewa gaskiya lafiyar ta kalau kuma ba ta yi rashin lafiya ba. Jaruma Fati Bararoji ta ci gaba da cewa abin da kawai da ta sani a cikin satin nan ta yi tafiya zuwa Abuja, daga Abuja kuma sai ta wuce Sokoto wajen taron biki, kuma bata huta ba ta dawo Kano. A wannan tafiyar da ta yi ta gaji sosai, idanuwanta sun faffada. To a wannan lokacin ne ta yi waɗannan hotunan. Shi yasa jama'a suke ganin kamar jaruman ba ta da lafiya ko kuma ta yi rashin lafiya. Jarumar ta ƙara da cewa gaskiya dai lafiyar ta kalau, kawai dai gajiya ne ya kawo wannan raman da aga ta yi. Sannan ta yi kira da jama'a su bar yada labaran da ba su da tabbaci a kan shi. Dama dai ba sabon abu bane, inda sabo ma za a ce 'yan fim sun saba a ƙirƙira wani labari a ɗora a kansu na rashin lafiya ko ma dai na mutuwa gaba ɗaya. To Allah ya kyauta. Jaruma Fati Bararoji, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. In bidiyon ne ya burge ka, muna roƙon da ka danna mana like domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Sannan kuma in har baka mana subscribe ba, ka mana subscribe a wannan channel na Arewa TikTokers. Mun gode da bibiyarmu da ake yi.